a halin yanzu game da auren sumayya da presdo babu. Kin ga sumayya, ba mu da wani zaɓi wallahi. Iya abin da za mu iya yi kenan. Amma iya abin da za ku yi kenan, ita zuciya tana son mai kyautata mata ne. Har akwai wata matsala sai ku samu ku warware. Matsalar baya ganin kowa da mutunci saboda ba shi da isasshen lafiya, amma presdo mai ke damun ka ba na ga mahaifinka ya kawo dakto ya duba ka ba. Isan matsala ta ba. Na ji ma. To karka damu, zan je gidan Sumayya, zan je wajen mahaifin zamu shi. Baka gane gidan ba baka san. Haka ne, barin kira shi baban Sumayyan baba Rabi'u. Ayo. Hello? Hello, Alhajin Allah. Wrong number. Wane ne wannan? Dama da mahaifinki nake so zan yi magana a wurin presdo. Yanzu kai maganan auren da za ka ba presdo a wurin Sumayya kuwa? A'a. Yanzu baba Rabi'u kana so ba za ka ba presdo auren Sumayya ba. Dai abinda baba Rabi'u ya. Allah na gode maka da. To kai dai presdo ka ji dai abinda Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta dukkan su munafukai. Baba Rabi'u kun dai ji abin da ya ce. To, ikon Allah. Baba Rabi'u yanda raba gardama ya maka abubuwan alkhairi me za ka iya ce masa? Saka masa da alheri. Ma saboda me kake so ka samu masa mayya mijin da ya kamata? Amin nasuwa. Mayyakin dai ji abin da mahaifinki ya ce. Allah na gode maka da ka nuna min. Isdo kai menene tunaninka a kansu? Akwai wani abu da suke komin wanda ba sa so in sani. Nan ba komai bane, ba sa so su baka auren ne kawai. Duk abin da kuka ji na aikata, wallahi kada ku yi mamaki. Zan shawarar da zan iya baka soyayyar Sumayya ka haƙura da shi ka da shi. Har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba. Gaskiya ne. Yaro na gode.